na san kun gane daga can aka ji ni a Ghana aka nuna aka noma koyi ai na wuce wani ko ina kuma babu kamar ni da dole ki bani da baki ki an sarrafa ki da abinci da sasu da kare da sasu su kare da kowane da kowane kada ka kashe ni can daga laifi da kuma ana shirin gane da rabbana zuwa na ƙarfi